To jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannanmu da sake haduwa da ku ta cikin wannan shiri na take yanke. Kamar kullum kamar ko da yaushe ni Abdullahi Lawan Kangala ne nake shirye shirin kuma na gabatar daga nan Kangala Global Awareness via Media. A yau tattaunawar tamu tana tare da babban bako wato alaramma Malam Zakari, amma an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi, ko ma ji ɗan takaitaccen sunanka? Zakariya Musa Muhammad. To Malam Zakariya Musa Muhammad, wani sako kake da shi wa al'ummar musamman ma na jihar Kano? Sakon nan wa mutanen Kano, Allah ka wurin jarrabawa a duniya ciki a Najeriya. Wannan tsada bayan a watan 5 aka rantsar da wannan bawa na Allah shugaban kasa ya fi a ce tallafin wannan shine Allah ya kawo wannan jarrabawa ta Ubangiji komai ya tsada, kamar da wasa abin da kake siya naira 200 ya zama 2000 har da 700, wani ma ya zama 1000, wani ma ya zama to ilhama da na faɗa sai ina goma jalai an sauku ba dai yau da gwamnati. Ni na taɓa faɗa da kanatin da tisis nin zakarin musamman na ce gera naira 10 zai kai 40, masarar naira 10 ta kai 40, dawa ma haka, shinkafa 3 da sisi za ta kai 400, yanzu kuma wani hali mafi ciki wancan Allah ne bani basira ba a shekara 30. To baya da wannan yanzu wani kira kake da shi ga su shugabannin ta yadda za a samu a sauƙaƙawa al'umma wannan lamari? Kira da rai ba zai wuce duk mai kanmu juna mai kanmu a kowa ba. Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce in yi kaza za mu kaza. To shugabannin su muka zaɓe su kuma muna da dama an suka yi abu in ya ƙodago zai shiga har ta samu damar faɗa wasu al'amura na alheri. Allah sa ka kafin sa ka yi amfani da su ƙasa ta ruɗe, Allah sa ka musu ƙarfin gwiwa musu gida suna abu na ƙungiya a ƙasa tun lokacin sauran abin su a duniya fiye a Najeriya. To a matsayin ku na manya masu girman shekaru, laifin wa kake gani tsakanin gwamnati da al'umma gari bisa wannan al'amari? To laifi ina da yawa, ka duba ɗan masanin Kano su ne kamar su duk sun yi abubuwa na jarraba kamar su Imani Nasiru Ahali, iyayen mu kamar su Alhaji Ubato ba, manya-manya ne ga sunan kaka da kaka. Abin da zai kawo yanzu in aka samu dama ta gyara za a yi, amma lalle fa kada ne dukkan shi ya rike gari. To alaramma Malam Zakari, wannan kira kake da shi na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa? Shi ne da zan yi bai wuce isin yi fari ba da gyara wani halin. Muna godiya kwarai da gaske a madadin Kangala Global Awareness via Media da muke tare da kai a daidai wannan lokaci. Ni Abdullahi Lawan Kangala ne na shirya na gabatar. Mu haɗa a karo na gaba domin jin sabuwar tattaunawa. Mun yi wannan magana na 9 ga watan 3 2024.